kaman ba ce wanda ya karbi sakon ya mana bayani ya fahimci sakon. Ya ce a iya haruffan da ya faɗa aka isar mun kawai ne isar muku. Ya ka fahimta a babu. Iya ni ma haka ne isar kawai. Ai magana ta kare tun Allah ya magana. To kai kuma ina ka samu kai ka ƙara bayani ko da Hausa. A sai dai ka bar mu kowa ya je koyi larabcin shi. Ba tafsiri ka kowa ya je koyi larabcin shi shi ma ya je wa wuri takardu ya biya ya fahimta dan me shi ka'idar sakon ba ƙarin bayani. Wa ya karɓo sakon a ina aka haife shi su waye iyayensa duk babu fa dan Qur'ani bai faɗa ba. Su waye matansa su waye sahabbansa babu. Sako mai muhimmanci haka amma wanda ka zaɓa ba cikakkun labarai kan yadda ya rayu. Me ya ce me ya aikata a'a bai yi maganan komai kan Qur'ani ya sare shiru ko kuma sauran bayanan dai ba su da muhimmanci ba su da alaka da sakon dan baka saka ce bai magana ba. Ya rayu bai taɓa magana ba dole ya yi magana. Ina maganin kace duk ƙarya ne sunna ta ƙarya da ake rubutawa ina suka inganta to ina shi Qur'ani ya inganta. Abinda zai ce ina Bukhari ya inganta da mace ina Qur'ani ya inganta dan dole da wanda suka rawaito. Dan mu a wannan zamani aka ga Allah ne ya ce yana da haƙƙin kiyayewa mun ji Allah ya faɗa amma in ji wane ne Allah ne ya faɗa. Tunda mu dai ba shi ya gaya mana ba in ji annabi to ina annabi mu ganshi ya gaya mana. A yau ya tafi shi ka dubu da ɗari to su waye ba su kawo mana ha Allah ne ya ɗauki nauyin kawo wanci to dama Allah na iya kawo ai ba sai aiko annabi. Da Allah jama'a mu yi riƙewa kanmu magana. A hadisai ka auna da hankali da an zo Qur'ani ka ta wanda ya auna da hankali zindiki ne to shi hadisan wai baka da wanka auna da hankali. So kada a mai da 'yan ɗariƙa wasu mutanen da suke fargab wai duk lokacin da ɗan ɗariƙa misali zai yi magana wajen kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana so a blackmail din shi sai a ce shi ma ya koma bangaren 'yan izala wato kare sunna Annabi shi ne izalanci an yi wa Annabi adalci ana gane wannan wai abin da ake so da shi kar ya kuskure kare wajen su sunna an bar wa 'yan izala kawai tunda da Allah ya sa su suke kafirta mu to an yafe musu sunnan su rike ta injiwa wa zai bar wani sunna Annabi ko yau Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ya hakuri wani ai ko yan shi'a ba su yadda suka ce wasu hakuri da sunna Annabi ba ta suke su da yan shi'a ne amma ikin ga iya hadisan da suka rawaita suka yadda da su ba su yadda da namu ba amma suna da hadisai ai ba a haka ai ba za ka tara miliyan mutane yan tijjana da amma da su wai su ba su da alaka da sunan ma'aiki ba zai yi ba ko kuma personal attack ku da kuke rike da shanan ku kuma da su kuma ka wannan tsohuwar magana ne kuma yayi zala su ta wai ku da kuke bisa malaman ku a masallaci mu kan tunda arna ne a wurin ku ɗan wahabiya ai ba ai wa arne wa'azi a ce yayi bid'a ko yayi kuskure